Wai me faru? Abani ta bani Me ta baka? kalaman soyayya. To kai, ya kake son aini? Karmara dai na in za a bani ke yarinya. Kai me gigita ka ne kuma? Soyayya ce. Auta MG boy, me ka je yi bakin rijiyar nan? A rijiya guga na saka. Kai me? Na zaruwa zan sa baka. Kai Sana Ahmad. Menene so? So dalili ne. Menene dalilin? Akasiri ne. Ko kai ka ji TK? Sani Ahmad. Haka ne? Bana mamaki. Na baka mamaki? To da Allah kai hakuri, kaga ka faɗa mana. Ya su mai son ka gaskiya. Yanzu kai bayani. To ke zaki taimaka masu ko waka? Ni ce hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. To kai ka ji zaka aure ta ne? Sai na ba su mamaki. Gaskiya ne, a ba su mamaki. Yawwa, Breka, kuma ta yau da ne kuma bata neman ka sai zaka mata amfani.